Nan da kake gani a nan 'yan shaye-shaye da 'yan daban nan suke zama. Yalla bai a nan fa sosai ma kuwa. Yalla bai a ga abin da nake gaya ma. Tashi. Yayi kai ne. Me kake a nan gurin? Mu tafi mana. Mu tafi ma kace? Za mu tafi ma kace to me aljihunka? Me? Yalla bai. Fito da shi. Guda ta ce. Kai, kuda. Na faje kofin kalamu wahid CV yarin 50,000 ya dauka ya bani ka daina wannan harka ni da abokaina ta shaye-shaye da daba yanzu haka wannan 50,000 da ya bani na yi jari da ita yalo nake sayarwa a kwari ga baro nana yanzu wannan sigarin wannan ai dan basarwa nake so duk wannan shaye-shaye wannan ma a hankali kai ni da ke ba na daina shan mutiya kaga ba kuma na murje ta shi kenan ka daina zama a nan gurin kaga yan daba da yan shaye-shaye in muka kara kama ka a nan gurin za mu tafi godiya nake yalla bai Allah ya saka da Allah idan kun je ku kai mun da kalamu wahid wato ga basir na Kano a ce in ji shakir kirmo kantun kwali shakir kirmo kantun kwali dama kai ne shakir wallahi yalla bai ni ne shakir kirmo wallahi yalla bai zai ci sakonka amma fa ka daina zama a nan din ba wallahi yalla bai da kai ma na daina zama shikenan Allah ya kiyaye ka ci gaba da kasuwa kai jinjina ga kalamu wahid ga basin na Kano kai da Allah ku dawo ma yalla bai ku zo ga yano ku kai wa CV babban uban maganin kukan mu